muje. Ya kuke so ku bayyana ni wani mahaukaci ne wanda bai san abin da yake ciki ba. Karya nan ban taba sanin ta ba. Ban taba ganin ta ba. Sai za a yi ku zo kuma kuna danganta da shi ya kuna cewa wai mata ta ce. Wannan kashin banza ne. Ya mata ya ga. I am disappointed in you and your capability. So barin ga ya ma karam bana shi ke maganin zuwan bana. Karke da ka ce za ka bude min gido. Dauka wannan mutaci. Idan zaka so ka kunka yanzu. Idan kuma zaka so ka. You cannot unravel this simple logic. All the doors are closed and no way to survive. As a legend and professional in your field, what can you do? Ai sanda mahar ba tara da na zaki shi karamin kifi ai a karamin ruwa yake yawo amma babban kifi a babban ruwa yake yawo sai da ka ta wuyi dan ka ganna kiran waya ka shine kake so ka ga mun magana kana da dama kai amfani da duk kwanin sai ka ga dai ya ce kai ka shine sai ka kai mahaukaci ne sha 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 ina ta maka sigina sigina nake maka My father pictures Nigeria Limited. After the celebration, the golden moment of winning on Mulkai, this is a game to watch. The brave of the people with critical and controversial posts. A lion wants to be the king in and out the forest. Need a fight. I'm not going to be able to do it. Jeru Musa Oku, executive producer, Abubakar Haruna Sallamul Fata, co-producer, Ashur Adam Simon. Da take hay yaran nasu ba za ku taba yin nazara ba ko kuma in ce ku bata lokacin ku ne wannan ina so ka san cewa idan kana yin wa mutane hanka dan da ido duk lokacin da kake da ku ka ga ido ka sa a yi ka zo karshen bango dole ka ga Ai ga fili ga mai doki. Sauran ta kuwa. And the record by Hamilton Lamal Fata, Need a Fight. Grab your own copy.